yau kin ga abubuwa sun canza ko? Ai wato ainihin haka da ma al'amari yake. Ala ayi halin wanda baya canjawa shine ya asara. Haka na da bakin da zaka bude ka tambaye ni ina zan je ma? Simple question. 300 da kake bata da na samu na rabo yarinya nan da wahala. Ba zai yiwu a ce na aurar da 'yan nan ba na jin dan wani abu yana kaiwa yana komowa ba. A yanka min albashi watan duniya in dinga jin dan motsi a gidana. Aure ne fa. Sunnan ma'aiki kin dan masa abin da ke gada mu. To uban kuturo ya kadan. Munafiki algungumi. Kaga akwai kuɗi da ake bayarwa na gani ina so. Ni uwa da uba da dangin uwa da dangin uba da matar wa da matar ƙani kai duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin dangi a cikin al'amarin auren nan to yana gefe guda shi ma yana jiran nasa kasar. Ma ita kullum baya yi to baya yi me da miki. To ita za ta aure ta? Kamar ke yadda kike din nan a ce wai karin kumallon gidanki wai a warace. Umma dan Allah dan Annabi ki bar wannan magana. Kin ga dai nan gidan sarkin ki ne kuma mutumin nan yanzu ya wuce. Da aure fa na kariya kwaya bin rak. Kuma kina a gaba saboda tsabar layi rana da ke sha tsofaffi ina na guda uku suka fara suka mutu akan layi. Wanda baki wannan ba sai take ki tausaya mu ba. Ba da ku ke ba. Ina inda ne ni in sha Allah mu hakura. Sakan da yake tabuga mu. Waye ne? Ba sani. Saboda Allah an zo in ta buga kofar nan tun mutane ba su ankara ba har mutane su kula da ni ina faman buga kofa ai ta bude mu ji take. Shirin fim ɗin bakar tukunya ƙayatacce wanda ya shirya tare da jarumai 'yan zamani na da na yanzu. Shirin bakar tukunya zai dinga zuwa muku ne a tashar mu ta Hausa TV Namaste a dukkanin ranar Alhamis da misalin karfe 7 na dare. Kada ku manta ku danna subscribe kana ku danna kararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin bakar tukunya. Shirin bakar tukunya na nan tafi.